asuba tayi zakara nazo jama'a kwana duku motsa muje neman na gurasa shine ma bai su ba akasa rayuwa dai ba ta da tabbas sai kurma ya dankare dan sa muna faman mu ga manzo ku kuna faman ku ga musa muje sallah da salati dan bani san fa mu ga mu alisa muriki sallah da jalala dan Allah sallah kama kasa musa nazari ku lura dan duniya dai ba ta da kusa ki taura guda biyu baki dai ya zai ya motsa rigar nan ta aruna sanya doya zan yi na kasa aka ce dan mai masa gutana a dubu zai lasa doni gube prince blende da alisa a ti sawa miki a ku a ga da stay miki masa ana tsoron duk wani mai zargi yayi zance ana kusa fa ana tsoro na lazimi sai yin kunce ki Allah da rasulu ku mai rinsi za kai dace ana sa wataran ku ga mu da no misci kai kauce lazim sarki na mawakan hip hop Niger ni zan kwace da hausa na yuwa karnan malan sauraren ta kafice kabar kallan hajar wani hunku kaki ka zauce kuma ni san jifa zai dawo dai karkai warce hakuri sanya shi a ranka dole butacin dai ta ci ice a dainin duniya uddi su ne za kai neman rance amma can lahira lada tushe ce kai sa ayi kwance